me ke da tsarabar baiwa makallata daga salon fitar gudanar? Idan har an amince a gidanku da in turo, to ni a shirye nake. Tuni ma na amince da ka. kin san duk wani abin alkhairi idan har zai same ka gaskiya sai ka haɗu da jarabta. Ba ni hankali ba. Ki ya gashi a gaban mutane? Kar ko sharri babu daɗi da masoyin a kai bambana. Babu tarihi babu tun sharhi so shi ne asalin wani da magabata na. So kuma ne ko amai shi ne sarshin sa'a ke saka shi layar zana. So akwai riba babu kankan ba tunda dai taki ya zama abokin gona. Babu cin fuska wanda yake ka daga baya idan dai ya so ka zai sa kuna. Zan yi ɗan tafiya gani kan hanya ganin nisa in wado shigo mai suna. Tirran gini tirran zane, talla masifa ne ga ya mace, talla bala'i ne ga ya mace, wanda ya saka haifi yaya kamar ku kamar yadda na haife ku. Suna da yadda za su ci da yayansu amma suna barin sita. To ba menene dalilin yin haka? Yana haifar da bala'u iri-iri a doron ƙasa. Na ba shi tarbiyya addinin musulunci ko ko cikin tura su. Duk abin da zai fara addinin nan sai ne ya faru ma. Wallahi ba zan zauna da fasika ba. Ma'anar tambayar bishiyar cikin daji cikin tsananin kishirwar ruwa da sansa kamar misali, sai ganin kwazon amsar hakan daga wannan labari. Allah da annabanci yake yau. Duk sai da zaki je ba kika bar gidanku? Uwa da uba ba su san karfe goma za ta rike a waje ba? Wannan irin matsala ne wannan kai ka jawo shi. Shi na halaka ki. Kai! Me bara ka kike ta shewa har da tsalle? Mama rasuwa aka yi. Rasuwa ce kike wa shewa da tsalle? She's a masquerader, pretender, defrauder, deluder, horse trader, and backslider. Tangaran. Ishak shine irin namijin da nake mafarkin samu a rayuwata. Na ɗauki nambar Ishak lokacin da na sa waya a handsfree. Ina kallon nambar ne har sai da na haddace a kai. Balla ga zaban zamudin maza. Idan ba ki rabu da Ishak ba, sai na sa an kashe ki. Kin san waye ubana kuma kin san waye mijin da zan aura. Ni ma ina da kuɗi tunda ina tare da Usman. Usman yana so ya aure ki ne. Dan haka zai iya yin komai don ya burge ki. Amma daga lokacin da kika zama gawa, zai auri gawa ne? Ko ba zai burge gawa ne? Zan kashe ki. Zan kuma ka ƙarshen rayuwarki. Family Investments Limited presents yet another great piece, Tangaran. Na ɗauka ai baka ɗaukan nan man da baka sani ba. An na shirya kiran ka su dubu. Wace ta da muka yi magana da ni haka? Kowace mace sunanta ɗaya a gurin ko maza, musamman ma kai da Allah ya kaddara duniya take yi maka biyayya. Idan ranar ciki to yanzu dare ne, lokacin wata ne da tauraronsa, yanzu tauraron za ta kira ni. She meets someone, becomes his body, blood, flesh and soul. Tangaran. Kwana nawa ina tambayar ka naira 10,000 ka gagara bani, amma ka iya ɗaukan wata ka je ka kai ta shopping ka kashe mata naira 35,000 ina gidan nan a zaune. An yi din koma mai ne ba kuɗi na bane? To an yanzu ina moto ina hanyar zuwa asibiti. Yaya na zai kai ni? Kina hanyar asibiti fi kika ce? Kina mota. Executive producer Muhammad Young Minister. Story and screenplay Ibrahim Breniwa. Produced by Sani Mai Iyali and directed by Ali Gunsan Sak. Ina da yaƙini na fajar komai da komai. Haka ne kin fita abuwa da yawa kamar haɗama, zalama da kuma son zuciya. Tangaran. Amma kin san sunan macen da take mu'amala da maza hudu? A'a.
karya. Aisha 2018. Ku gaya min gaskiya abin da yake faruwa. Ƙarya yake kuma. Yarinya yana ciki ya kai ta asibiti. Ciki? Shi kenan daga taimako? Babu yadda za a yi kana tafiya ga mutum ya shiga cikin masifa bai da lafiya ka taimaka masa sai ya zama matsala? Kai, ki gaya min tsakaninki da Allah wannan cikin na jikinki wayar? Mama kenan. Kina nufin ke ma baki sani ba? Jininki ne ba ana. M Yari Productions returns with another exciting part. Aisha 2018. Ashe umar wuta ne ana zaton shi a makera sai a same shi a masaka? Fine. Ki je ki ba su duk shaidar da suke bukata. Amma ina son ki sani cewa idan kika ba su shaida tamkar kin ɗauki wuka ne kin daba wa cikin ki. Aisha 2018. Directed by Ma'azamu E.D. Yari. Aisha 2018. Ingantacce daga cikin ababen haskakawa tare da kyalkyale muhalli. Kuna iya sanya shi a gidajenku, makaranta, kai har ma da asibitocinku. Freedom Paint, ƙawataccen fenti na zamani. Zuwansa ya haskaka dukkanin wani bugibagiren fenti. A yau talakawa da attajirai da kawawa suke suna neman sa. Zafi, rana ba sa dusashe ingancinsa. Ku taho mu neme shi a dukkanin branches ɗinmu kamar haka. Wafa Murtala Muhammad Way, Court Road, number 1 New Court Road Way, Gwarzo Road, number 362, Kafin Ɗannana, Rijiyar Zaki. Malam Kato, number 99 Murtala Muhammad Way. Shafa shi sau ɗaya shine cin moriyarsa na shekaru barkatai. Za ka iya neman mu ta nambar tarho kamar haka: 080 344 11 ko kuma 080 82 11 9911. Idan ka tashi yin fentinka za ka iya neman shawarorinmu ta wajen ƙwararrun ma'aikatanmu kamar haka. Yin hakan kyauta ne babu ko sisi. Kaɗan daga cikin ababen fentinan namu: Freedom Pen Standard, Freedom Pen Double Quality, Freedom Test Coat Pen, Freedom Paint Well Santi, Freedom Painting Plus Coat Italian Design. Idan kun tashi aiki ko project za ku iya tuntuɓar ƙwararrun ma'aikatanmu domin ba ku shawara ta musamman. Yin hakan kyauta ne. Freedom Paint.